mutum ke tambaya ya tara da matansa sai bai yi wankan janaba ba, she kwane dauke shi da niyya kamar iya tashi asuba ya yi wanke ci safuru, amma da ya tashi shi ya yi sa ma tambayan ga shi ya yi sa wai da ya tashi sauran lokaci kadan a kira salatu, shi sa iya ce zai je wanka ya ci abinci bai samu ya ci abinci, shi sa ya yi ci abinci ko ya ci abinci bai yi wanka ba ya azumin shi muka ba shi jawabi cewa azumi bai da alaka da wankan janaba, sallah ke da alaka da wankan janaba. Musulmi bai yi sallah shi yayi wankan, bai yi sallah shi yayi alwala in yana tare da najasa kamar haila, jini aifuwa ko maniyin kwanciya ko na mafalki, to wannan lokaci ta namiji kuma kenan, wannan lokaci bai yi sallah shi yayi wanka. Amma wannan maniyin nan bai da alaka da azumi, ko da ba mantuwa ba, ko da ba kuskure ba, ko ka shada ni ba laifi, kamar yadda Allah ya gaya mana cikin Qur'ani ya ce wai mu ci mu sha har lokacin na alfijiri za ta bullo she mu bari, amma cikin dare bayan bude baki mun ya mu kusanta da matattakin mu, ma'anar cikin dare har lokacin da za sa a salatu kuma, ko lokacin da alfijiri zai bullo mu muna faɗin as-salatu saboda an saba da wannan, kamar an sayar da ke alfijiri saboda ba kowa ke gane lokaci ba, ina fata an gane. She musulmi ya tashi asuba, she me shi yayi shahawan matansa, kuma ya duba lokaci bai da yawa, maybe ya tashi kaman 4 karfe 4, kuma an kira salatu kaman 20 minutes to 5, yana da kaman minti 40 minutes, she shahawan matan shi da sun ka je wurin kwanciya ya same ta ko suka yi abin da za su yi na alalinsu, she suka hutawansu da sun ka ci abinci asuba ba su yi wankan janaba ba. Wannan abincin da suka ci na safurun da maniyin nan shi anyan shi daban, azumi daban, ina fatan gane. Me shi ma ya yi shada ma haka nan, ko ba mantuwa ba, me shi ya yi shada ya kare sunna da matan shi ya kwana, in ya tashi kuma asuba ya bar wannan janaba jikinsa, ya ci abinci da janaban nan, ya sha, ya yi komai relax, ya futa cikin kujera, azumin shi ya shiga, ana kira salatu bai yi wanka ba, ya bar shi haka. Abin da ya zama dole kan shi kamin ya je masallaci dole ne ya yi wanka, saboda in bai yi wanka ba bai yi sallah, amma bai yi wanka ba ya yi azumi, in bai yi wanka ba ya yi azumi, amma bai yi wanka ba bai yi sallah. Shi yasa wannan mani da janaba bai da alaka da azumin da shi tashi asuba wai ya ci abinci da mani ko bai ci, wannan bai tabawa.